masoyin annabi na gaida kai Imam Ali. Labbaika ya Imam Ali, ya dalibi masoyin annabi na gaida kai Imam Ali. Ya Rabbu ka sake min izini cikin tafiyar da zana tafi, karan kudirar ka dan kai ila wulaci shi zai bi. Na ambaci wanda shi ruwansa gaba daya a shugaba ya tafi, duk al'amarinsa annabi ne, wannan shi ne Imam Ali. Labbaika ya Imam Ali, Allah sira mun ci zaka da gurin ma'aikinka, wanda nan da shiga bibi ta shiga dukkanin halittinka, ka sa da Ali da sabon nan da basu mai tamka, hada da anbiya wallah waɗanda akwai su tun asali. Labbaika ya Imam Ali, na durkusa kas na yau ladabi da gaisuwa gare ki yana, domin isarki ta zarce a faɗi ta kin wuce sanin masana, domin Imam sai ki min izini na zo gaban ki in suguna, ki ce da Ali ga mai sansa da gaskiya da dukkanin ahali. Labbaika ya Imam Ali, wallahi Ali bawa ne, duk al'amarinsa annabi ne, soyayyarsa da annabi ce ta sa ya zamsirki na sane, ya aura masa Fatimatu Zahra ubatun kware haka ne, Allah ne so ya tsara kan, domin Ali yana da kyan hali. Labbaika ya Imam Ali, ya dalibi masoyin annabi na gaida kai Imam Ali. Fatima mai cikakkiyar nasabar da babu kamar ta kafa mace, ya gunkade da ya ga Muhammadu si da an kure zance, dan kyan halin ta siddiqa Allah ya kira ta faɗi mace, sanyin idaniyar manzan Allah na yar gidan asali. Labbaika ya Imam Ali, dan har a cikin sahabu suna ta tambaya ya Rasulallah, suna bidar ya musu izini auren su da Zara a kulla, sai annabi ya ce ku ƙara jira ku dakata ina jiran Allah, sai ya ce na aiwatar sannan zan aiwatar kuna cikin ahali. Labbaika ya Imam Ali, sannan Rabbi ya aiko mala'ika ya kawo shugaba wahayi, zuwa mala'ika Jibril da bishara farin ciki yayi, ya ce in sanar da kai ka aurawa yarka Fatima Ali. Annabi ya farin ciki da hakan da haɗin da Rabbi ya shi tun azali. Sannan annabi sai ya kira ashabu ya sanar da su wahayi, ya ce ubangijin da ya yi ku mai juya dukkanin lamari, Allah ya sanar da ni don in aure da Fatima ga Ali Usman, kun ji na shaida muku na bawa Fatima ta Ali. Labbaika ya Imam Ali, aka sanar da sayyidi Ali sai ta ga shugaba yana ladabi, ya sujada ya gaida sarki Allah sarki ubangiji Rabbi, yana kas da kai yana godiya ga shugaban musi da al'arabi. Imam Ali dole ya murna ya auri ya ga shugaba adali. Labbaika ya Imam Ali, Ali mace kake yana saba, shi dai dan uwa na annabi ne, shi da ne gurin Abi Dalib, shi kuma babba na annabi ne. Ali tun yana garami ya tashi a hannun annabi ne, kuma baya abin da zai saba masa ka jikin halin Imam Ali. Labbaika ya Imam Ali, sanin sai Imam Ali ya zo gana na Fatima tisi zance, kaunar da Ali kewa Fatima ta wuce a bayyana ta a ce, ita ma tana kaunar Ali domin na ji haka malaman suka ce, sai annabi ya ce Ali ya bada sadaki kawai a sha shagali. Ali ya
baka sadakin auren Fadima ana ta shashagadi. Allah shi ya zama waliyin Fadima, shi ya zama wani Imam Ali. Ashabu duk suna murna auren na Fadima da Ali. Sai shugaba ya sa kai shela auren na Fadima da Ali. Labbaika ya Imam Ali, ya dalibi masoyin annabi na gaida kai Imam Ali. Yanar Madina ko ina ta cika, ana biki ne yar gidan babba. Biki ne bikin da ya yi biki, ba za ka yin iri nasa ba. Biki ne na Sayyida da Imam Ali, kun san ba za a kunyata ba. Har romo na karbata aka sha da gurasa, ana cikin shagali. Labbaika ya Imam Ali, hudul ilina na tado so ta sha ado jikinta an gama das. Mata da sun gano tafiyar ta suke dai kusan da kansa a kas. Shigo Imam Ali da yado so kaga ana ta sara mas. Dan rawani dan kwali ne a gaban Imam Ali. Labbaika ya Imam Ali. Mata suna ta yin buɗa a sanda za a kai ta ɗakinta. Annabi ne da kansa ya kai ta, ga matan sana a bayanta. Allah sai ya ce wa mala'ikunsa da su za a kai ta ɗakinta. Daukan alfadarar manzan Allah na tafiya a hankali. Ka ya Imam Ali, sai annabi ya ce a kakwariya da ɗan ruwa ciki a zubo masa. Aka bashi ƙwaryar nan da ruwa sai ya sanya bakinsa, ya yi addu'a cikin ƙwaryar ya yayyafa wa zara yawunsa. Ya ce Ubangiji ya albarkace ku duk zuri'ar Imam Ali. Labbaika ya Imam Ali, ya dalibi masoyin annabi na gaida kai Imam Ali. Anan zan saya na huta, karɓi ya baki Imam Ali ya ta gaba. Ganin izini da zuraudar kana gaida kai Imam Ali uba. Nurul alami da dukkanin sai mu ne ba za mu kyala annabi ba. Abin sharaɗanka ne da'iman na san ka ya Imam Ali. Labbaika ya Imam Ali, ya tarihi masoyin annabi na gaida kai Imam Ali. Labbaika ya Imam Ali, ya tarihi masoyin annabi.